ce nake so wacce ba za na bari ba, ni ke ce na zaɓa har a cikin rai duba, ki ji a kan wata san ki ba zan daina ba zuciyata, masoyata. Zance ɗaya zan yi san ki kaɗai ya rike ni, zance ɗaya zan yi san ki ya sani tunani, ki ji a kan wata ba ke yaya zan yi a rayuwata, a rayuwata. Yau ga daga banki na ta zubar da hawaye, a gare ki ni so ne na riko san babu alaye, inda rai da dadewa wataran so zai rinjaye a duniya a duniya wayo ni ya kai na san ki yana damuna, wayo ni ya kai na san ki yana ta bugona, dan Allah ki so nan ki nuna mun so da gauna habibiyata, habibiyata. Duka inda kike so ki ja ni kwarai zambe ke, duka inda na zauna sai tunani na ya biyo ki, sannan fuskar ki na kalla sai in ji shoki a zuciyata, a zuciyata. Zauna ki jiya sanda nake miki dan Allah ne, kuma ba ni gudu akan kaunar ki gaban kowa ne, ki taho ki rike ni kar ki bar ni sha wahala ne a rayuwata, a rayuwata. Ni batukan san ki ko ina zan je nan furta, sannan zabi na a gare ni ki zamto mata, ki saka in ciki na zuciyar ki kidan alkinta, hakuri na rike a rayuwa ta zan mini gata a duniya ta, a duniya ta. Zabin Allah shi na rike shi ne zabe na, bani tsoron komai ko kowa zai mini barna, nisan ki nake kuma na je shi cikin kalbe na habibiyata.